Asiya, soji tausayi na Asiya, taimaka ki ji kaina Asiya. Soji tausayi na Asiya, taimaka ki ji kaina Asiya. Yarin si da Asiya ke nake kauna, zuciyata ta yi gini da sankiya mai suna. Ko da yaushe ina ta tunanin ki so ne mai suna, amma a hakan kin kasa gane ina son ki Asiya. Ta wayanki san baki dubana, in nai magana a WhatsApp a sai baki dubana. Kin gana biki a TikTok a sai ke nake kauna. Wai duk da hakan kin kasa gane ina kaunar ki Asiya. Bidiyo naki yana dagan hankalina, ka kalamai a ciki nasa kuma duk na kauna. Sai na ji da ina ma an ce ni ne kike kauna. In na rafi layin Asiya sai ta sauka ta bar na damuwa. Agajin kushi ne nake nema, kan kan soyayyar Asiya kam ina fama. Shawarar ku nake nema, mafita ce nake nema. Kun ga soyayyar kam Asiya ta shige zuciya ta zagaya. Asiya idan na mace to a kanki ne, in ma kuma na zauce to a kanki ne. Kin gaba da shi ba sha duk a kanki ne. Asiya yau na shiga